Barkanmu da yammaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na yamma. Ga labaran kamar haka. Shugaban ƙasar Amerika ya kira shugaba Buhari ya yi alkawarin kawo masa tallafi. Shugaban ƙasar Amerika da ya kira shugaba Muhammad Buhari ta wayar tarho ya yi masa alkawarin zai aiko masa da tallafi. Shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya yi kiran shugaba Muhammad Buhari a wayar tafi da gidanka a yau Talata, kamar yadda ministan yaɗa labarai Lai Mohammed ya bayyana. Trump ya kirawo ne don jajantawa Buhari halin annobar da ƙasarsa ta shiga. Shugaban ƙasar Amerika ya bayyana cewa zai aiko da nau'o'in taimakon numfashi don amfanin asibitocin ƙasar. Shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya kira shugaba Buhari ne a wayar tarho a ranar Talata. Ya kira ne don jajantawa Najeriya halin da ta shiga na mummunar annobar corona. Jaridar The Cable ta wallafa kamar yadda Lai Mohammed, ministan yaɗa labarai, ya bayyana. Shugaba Trump ɗin ya ɗauka alkawarin aikowa Najeriya saƙon nau'o'in taimakon numfashi. Mohammed ya sanar da haka ne yayin da jawabin kwamitin shugaban ƙasa kan annobar corona. Kamar yadda Trump ya yi alkawarin zai aiko nau'o'in taimakon numfashi don amfanin asibitocin Najeriya. Mun gode da sauraron. Kada a manta a danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu.